I tried hard, but I guess I gotta try hard. I try so hard, can't seem to get away from misery. Man, I try so hard, will always be a victim of these streets. It ain't my fault, cause I try to get away, but trouble follows. Kan kuri sana mai nemi kaga a yau ina so zan yi magana akan yanayin rayuwa yadda zai kai mu zuwa nasara. A rayuwa ko me kake so ka yi duk girman abin ko kankanta abu ka san da cewa zaka fuskanci wahala a cikin wannan rayuwa. Amma ba kuma bane yake kai ka zuwa wannan zuwa nasara illa kwazanka da nacinka. Ko me kake ka sa kwazo ka nace ka ci gaba da yi. Sannan kuma idan ka sa naci kana faduwa ka ci gaba kar faduwan ka bari ya karya ma gwiwa ka ci gaba ko me za ka yi dama sai ka faɗi idan kana faduwa ne shine faduwan zai kai ka nasara. Idan ka sa naci mutane su zagin kai kada ka saurare su ka ci gaba. Mutane ƙananan mutane su suka fi yawa a cikin duniya suna na akwai ko me kake yi suna kokarin su ga sun mai da kai ka dawo irin su suna tsoron sun ga ba za su yi abin da kake ba suna da ƙananan tunani ne ba za su yi babban abu sai ƙananan abu za su neman hujjan da za su kushe abin da suke abin da kake amma kar ka saurare su kai apply naci za ka zo kai nasara wata rana idan lokacin da kai nasara za su suna cewa wannan ya fara abu kaman wawa a lokacin kan za ka ce gashi yanzu kun karasa ku ne wawaye kai ka sa abin da kake nan kana yin abu za su gogon suna abin da kake shirme ne abin da kake bai cancanta ba kai kuma ka nuna musu kai ka sa abin da kake ka zama makaho da kurma akan su kada ka bari su dawo da kai matsayin su kai da kake abin ka kai ka sa abin da kai ka sa na ce ka ci gaba lokacin da ka ci gaba ko lokacin da zai zama za ka yi nasara san za su zama suna karkashin ka saboda haka idan ka rike gaskiya ka sa naci ka nuna kwazon ka a ko menene za ka yi nasara da rayuwarka ka ci gaba da naci ka rike gaskiya wata zai zama na barkun. Taking 5 steps forward and 10 steps back, trying to get ahead of the